cibiya ta, arewa cibiya, cibiya, arewa cibiya ta, arewa cibiya. Sai a arewa ake yin kidnappers, sai a arewa ake yin boko harams. Sojoji na kashe mutane, 'yan sanda na kama mutane, gwamnoni na sace kudade, cin hanci ya zaga birane, ga yunwa ta kama mutane, ba ilimi koma baya ne, wai wannan laifin wane ne? Ko dai malamai ne domin fito, ai ba zancen fito. A Sokoto Zamfarar an mato, daga suna malan ku tsaya kuma binkito. Suna kashe mu wai duk an kasa abin kito. Ga 'yan siyasa su ne mana alkawarin zato, ran zaɓe za mu rama. Dai a yaki shine suna na, zana tashi dan sai wata rana akan arewa raina ke kuna. Arewa cibiya ta, arewa cibiya, cibiya, arewa cibiya ta, arewa cibiya. Gani na zo ni dan arewa, dole ne na so ci gaban arewa. Arziki yayi akwai a arewa, amma wasu ne suke cinyewa. Sun zo kasar mu sun zaunawa, arzikin mu su suke cinyewa. An kife mu sai ka ce wani kwando, tsoron su mun ji sai ka ce wani dodo. Su ne suke sanya riga wando, kuɗi bankunan su dodo dodo, bankunan su dodo dodo. Suna ganin mu sai ka ce wani lado, tsalle nake sama kamar wani kwado. Ku saukatin da ku ba za ku iya ba, ku ba wasu ku su ba sa kasa ba. Ba sa kasa ba, ba sa kasa ba. Arewa gidana, arewa cibiya ta, arewa cibiya, arewa cibiya ta, arewa cibiya ta, arewa cibiya, cibiya, arewa cibiya.